saboda tsabar ragen rashin ilimi irin namu ba mu san Allah ya halitta daban-daban ba. Idan muka duba sayyidina Abubakar da sayyidina Umar, they are never the same. Misali, daga yadda kika gani kin san I cannot copy you, I can't do that. This is Juwairiya, I can't copy you. So abin da na sani shine yanzu misali a auren da muke yi da lalacewa da muke yi, misali na san sha'awata, shi yasa mata ana gane mace ta tafin hannunta, ana gane mace ta kafanta, ana gane mace ta kwayin idonta, ana gane mace ta wuyanta, ana gane mace ta nan teɓanta ta nan, ana gane mace idan mai sha'awa ce, in kin karanta abin da na sani kina kallanta kawai kin san mai sha'awa ce ko mara sha'awa, kin sani. Mijin da zaki aura tun da kin san kanki kuwa ki nema miji daidai da ke, yadda mace take daban haka namiji yake daban. Namiji mai lafiyayyen ɗa namiji yana mu'amalan aure ne daga minti 8 zuwa minti 13, minti 8 zuwa minti 13. Wannan ake gane lafiyayyen ɗa namiji a karatun da kika sani. Amma ke abin da kike duba shine kuɗi, abin da kike duba shine bobo gaye. Sannan in an ce ga karatun ɗa namijin yadda zaki gane ba za ki sani ba. Namijin da yake zama a AC, namijin da yake zama a fanka, namijin da kullun tela ne duwawun shi na zaune, kin san ke mabukaciya ne, karfin ku ba iri ne ba. That you should know. Wanda kika shi yasa inyamurai da yarbawa da wasu kabilu a Najeriya su ba sa zaben miji yadda mu muke zaba. Ke kina gani ke professor ce, ke doctor, kina da degree, amma kina son ki je ki nema mai haka bayan shi ya mutu ya gama lalacewa, an jima sai a ganki kin zama yar lesbian. Ke ba abun kunya bane banda lalacewa irin na yaya mata yau. Ki zo abin da Allah zai tir da ke, Allah ya tsine miki, mala'iku su tsine miki, rayuwar samai da kasai su tsine miki albarka. Wai a ce wai dan ɗa namiji yau he's not making love to you, shine you are satisfying yourself. Kika canza IQ din kokolon kika zama hukaciya, because you are not different from one. Wallahi you are not different from one. Just do the analysis. As a woman, ya kamata kin san kai, shi yasa na dauko wannan darasin yau na dauko. In kin san kanki da farko tukunna, iyayenmu na da, they were women like us. They were women like us. They gave birth to us, and today, alhamdulillah, we are really proud to be their children because they protected our interests.